alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na aku mai bakin magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna ɗan Hakin Daka Raina wadda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Faranta TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro su tana a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Afarakam tana shiga bidirin ɗan Mumi ta shige, da ya sha uban gyara. To anan ne muka tsaya yanzu ko za mu ci gaba. Da ya sha uban gyara kamar ta sabuwar amarya, amaryar ma masu hali don an kashe bidirin ɗin kuɗi ba na wasa ba. Sannu da gida ta yi ta mata kana ta bar ɗakin. Jin ta shiru har na tsawon minti 15 ya sa shi kiranta. Sweetheart kin bar ni waje, ki zo ki shiga da ni mana. Dariya ta yi kaɗan ta ce, kai haƙuri ga yana. Wajen Mami ta koma ta tana mata cewa Abdulnasir ne ya zo. Yana compound ba ta faɗa mata tare suke ba. Ko mai yasa? Zai ki shigo da shi, bari na fito falon yanzu. Kafin su shigo har Mami ta fito falon da Salma duk suka shiga. A'a lale dai son dina. Zauna mana ka tsaya Mami ta ce. Kicin Afra ta yi ta da kawo mai kayan motsa baki. Babu jimawa kuwa ta shiga falon da tare a hannunta. Ajiwa ta yi a gaban shi. Gaishe ta Abdulnasir ya yi. Mami ta amsa cikin fara'a da cikin fuska. Ashe har tafiyan ta matso Mami ta ce, Mami Abdulnasir ya ce yana murmushi. To Allah Ubangiji ya bada sa'a ya sa a gama lafiya. Amin amin Mami. Ya Ummu take da Deltas ɗinta da su Humaira duk lafiya ƙalau. Humaira na makaranta tana gaida ki sosai. Masha Allah ina amsawa ai mun yi waya jiya ma. Oke Mami bari na wuce. Dama na ce bari na zo na gaishe ki kuma na miki sallama tun yau dan ina da inda zan je da yawa. Na gode sosai mai son. Baka ci komai ba mu mashi Abdulnasir ya kana ya ɗauki kek guda ɗaya sai ruwa da ya sha kaɗan. Bayan ya gama ne ya ce Mami bari na wuce. Wai har ya ishe ka ɗana? Mami alhamdulillah. To gashi har zaka wuce ba ku haɗu da mutumiyar taka ba ta nan. Murmushi ya ɗanyi har ga Allah bai san wa take magana ba kuma ya san bai da wata mutumiya in ba Afra ba. Ai tare da Afra muke tare muka zo dai. Ai Mami wani abu Mami ta jiddim a ranta wani bakin ciki da haushi duk ya kama ta lokaci ɗaya. Daurewa ta kakalo murmushi sannan ta ce farti nake magana. Oke ki gaishe ta in ta dawo yin magana yana sosa kai. Har jikin motar ta raka shi tana komawa ciki da tunani barkatai. Ko da Abdulnasir zai tafi bai nemi Afra ba tafiyar shi da niyyar in ya koma zai kira ta. Haka dai Abdulnasir ya bar gidan cikin farin ciki. Mami kam tana shiga falo ta zauna jabar a kujera tambayoyi take makanta marasa lissafi wanda ba ta da amsar su. To ma a ina ya san Afra yaushe suka saba da har zai kawo ta gida. Ko dai son ta yake yi ne? A'a Mami ta ce a fili. Wani dabara ne ya faɗo mata na kiran Ummu Abdulnasir ɗin ta sanar mata domin ta ƙure game ɗin da yaran suke yi mata. Nambar Ummu Abdulnasir ta shiga dalin ringin biyu ta ɗauka. Assalamu alaikum Umma ta ce daga can ɓangaren. Wa alaikum salam gaisawa suka yi kana Umma ta ce kina raina wallahi ina ta so in zo Allah bai bani iko ba. Haka ne dama komai sai Allah ya yi. Ina nan zuwa gobe insha Allah gobe zan shigo akwai magana da nake so ne. To Allah ya kai mu da rai da lafiya amin amin. Yaro na bai daɗe da barin nan ba ai ya zo sallama ashe har zai koma. Ya faɗa min zai zo dama to Allah ya ba su sa'a dukkanansu. Duk kuma a gama karatu a sha biki. Ai kuwa dai amincewar Ummi. Hira suka ɗan taɓa kaɗan kana suka yi sallama. Momi wai da wa kike ta waya ne tun da kika shigo? Fati ta yi magana tana ƙoƙarin zama kusa da Momi. Gyara zama Momi ta yi kana ta ce da Umma Abdulnasir ne. Wannan 'yar bajan yarinya tana neman tada min hankali ina zaman lafiya na. Wa kenan? Akwai wata 'yar ne bayan Afra? Momi please me kuma ya faru? Abdulnasir yanzu ba kenan wallahi ki rage wannan yawon naki Fatima. In ba haka ba kina can abubuwa zai ta wuce ki. Oh Allah wajena ya zo Momi me yace? Kai dama ban fita ba wallahi. Hararta Momi ta yi kana ta ce wajenki kina hauka wallahi. Momi ban gane ba. Dan Allah ki mun bayani kin ce fa ya zo wajen wa ya zo in ba ni ba. Wajen munafukar gidan nan man Afra mana. Tashi tsaye Fati ta gami da cewa wajenta a ina ya santa to da har zai zo wajenta. Ai ta ba kalan shi bace ba ma. Dalla zauna Momi tace tana jan hannun Farci. Zama ta yi kana ta wani kwalo idanu. Zuwa fa ta yi har bidirin ta ce min Abdulnasir ya zo bata faɗa min tare suke ba saboda ita munafuka ce. Sai dai shine yake faɗa min. Sauki ajiya zuciya Fati ta yi kana ta ce yanzu ha ganin shi ta yi a hanya ta ce ya dawo da ita. Kisan dai ba zai ce yana son ta ba. In ma ita son shi take yi ba kula ta zai ba don ko ni
ba wani sake min yake ba sosai. Ba kin dai san komai momi. Haka ne za ta aikata. Ta gabata da saurayi shine wanda kuke mu'amala da su wato ta shige masa. Mana ƴan manufarta kenan. To ƙaryarta gobe za ni gidan Ummu na sanar da ita na ba yaro na ke. Dan na fi son ki aure a inda zaki huta. Kaman ni har ma kin fi ni. Murmushi Farti ta yi wanda har sai da dimple ɗinta dole ya fito. Wanda ban taɓa ganin ta da shi ba. Rungume momi ta yi sosai kanan ta ce momi insha Allah sai mun yi kuɗi. Mun yi kuɗi kuma mun gama. Tun daga kan hanya ya Suleiman har a fifa. Wallahi nan gaba ma sai kin fa haka. Kin san da yadda ake ji da engineers. Ai ki sa ranki kawai momi mun yi kuɗi sosai. Ita kuma munafakar tana gani ta yi abunci sai ta ƙare a shago. Yauwa ai na san duk yana ban haifi fakiri ba. Ita kuma Afra ai gado ta yi. Dan har ubanta ya mutu yana ƙarƙashin ubanku ne, so a haka za su ƙare daga ita har Abdulrahman ɗin. Aniyar su ta bi su, mun riga mun yi musu nisa. Yanzu sai gobe za ki je wajen Ummu ko momi. Insha Allahu za a yi ta ƙare to Allah ya kai mu goben lafiya. Amin amin. Momi, ni da taka kira ya Suleiman me yace miki ne wai? Bai ce suna soyayya ba? Ni ne nayi wannan din shi dan bazan yi da wani auren zumuncin iskanci ba. Yaro dai yafi karfin ta wallahi. Dama momi ina wata Afra ina ya Suleiman ma. Afra mai abinci da aiki a lab wai za ta bude restaurant nan gaba. Ina jin ta karasa magana tana wani dan iskan dariya. Da kudin uban wa ta bude restaurant din momi tace tana bata fuska. Ina zan sani mata momi ke dai kin san girkin ta sai ki saya ta karasa magana tana dariya sosai. O ni Bilkisu Allah kare ni nan da shekara uku ai duk mun yi nisa wallahi kuwa sai ai ta fama da shagon abinci. Hira suka ta yi duk dai zayin Afran da kuma wani masoyin ta suke yi. Afra kan moya suka sha da Abdulnasir abinta. A bidiyon ɗinsu bata san ma momi me take yi ba. Bayan ta gama wayan karatu ta yi kasancewar suna da test gobe. Ko a falo ma ita da Afifa ke ta hirar su, momi da Farti tsaki da hare-hare suke ta yi ganin haka yasa ta yi momi sai da safe ta yi bidiyon ɗinsu. Da hara Farti ta bi ta har ta bar falon. Momi ta so zuwa wajen Ummu yau amma kuma babu hali dan dadi yayi waya yana hanya babu yadda ta iya haka nan ta haƙura da zuwa. Ta kira Ummu Nasir ta sanar da ita. Babu yadda ta iya haka nan ta kira Afra ta dawo gida da wuri dadin su zai dawo ta zo ta yi girki dan ta san ko sama da ƙasa za ta haɗe Farti ba za ta yi ba. To ma za ta iya daga ta ci sai ta yi kallo ta je gidan safarin sai ta yawo da kuma bacci da chatin. Yau ma Abdulnasir ne ya dawo da ita, but bai shiga ciki ba, masu gadi kuma babu ruwansu, don su ganin mutuncin Afar suke sosai. Momi da Farti kan ba su san halin da ake ciki ba. Tana shiga a falo ta ga Momi, gaishe da ta yi sanan ta yi ɗakin su. Mayafi da jaka ta aje kan gado, ta yi hanyar kisan kasancewar ba sallah za ta yi ba. Tana shiga kisan ɗin cikin hanzari da ƙwarewa ta fara shirya abubuwan da za ta yi. Kafin ƙarfe 6 har ta gama komai ta jera inda ya dace. Salamatu ke gyara kicin ɗin kamar ba a yi ba a ciki. Bidiyon ɗinsu ta wuce ta yi wanka ta shirya cikin wani simple gown black color. Wayar ta jawo ta shiga tatin da yaya Suleiman tana cikin tatin ɗin ne Abdulnasir ya kira. Haka suka yi ta waya har sai da aka kira magrib sannan suka yi sallama. Bayan magrib dadi ya dawo har size ɗin shi suka mai sani da zuwa. Ya amsa musu cikin kulawa da sakin fuska. Wanka ya shirya cikin farajar lafiya. Fita ya yi shirin yi Mumi ta ce ina ce a gida za ka yi sallar isha. A'a, masallaci zan ji, dadi ya ce. Ba dawowa yanzu ba kenan. Na san sai tun da ya koran suna nan ka dawo ba za su bar ka dawo da wuri ba. Na san tun da ƴan koran nan suna nan ka dawo ba za su bar ka dawo da wuri ba. Murmushi dadi ya yi kana ya ce, ai arziki ne ni dai Allah ka shigo da wuri. Abincinka na jiran ka to insha Allah in dai ba su zo da yawa ba, ai ba jimawa zan yi ba. Sai in ma ce da yawan ne ai sai ka ba su wani lokacin su dawo. Bilkisu kenan. Ba a yi ma ɗan adam haka. Don kowa da amfaninsa. Sai na dawo ya karasa magana yana barin ɗakin. Wani ƙululin baƙin ciki ne ya tsaya Momi. Momi ta tsani masu neman taimakon. Ta tsani yadda dadi ke kyautata musu. Kuma ya musu ita da yaranta ko ƴan uwanta kar ya tuna da wasu. Haka dai Momi ta yi ta maganganunta da zage-zage. Gajiya ta yi da magana ita kaɗai ta bar side ɗin ta koma falo. Sai ƙarfe 8:45 dadi ya shigo. Sannan da dawa dadi suka ce, Farti da Afra da Afifa, yawa yaran dadi sannun ku. Zama yayi na Momi ta shiga zuba mai abinci. Dama kuma duk sun ci nasu. Sai wani ɓata fuska take yi. Kana gama zubawa yayi bismillah ya fara ci ya kai loma tuwo, sama bita da miyar ogu, da ya ji nama da busasshen kifi. Side ɗin Afra take ya kalla kana yace wow mai dauta na ji daɗin tuwon nan dole dadi ya baki kyauta. Mana wallahi dadi an ta Afra ta iya abinci ta fi kowa iyawa Afifa ta ce. Shi yasa zan ba ta kyauta ai.
Hope ke ma kina zuwa kina kallon yadda take yi. Ina zuwa dadi sosai, sai dai in naje Islamiyya. Good, ke ma za a baki. Afara kamar mushi take yi tunda dadi ya fara magana. Mommy da Farci kam wani haushin dadin ne ya kama su. Kan me zai yaba Afara? My daughter, ki duba Catherine school din kuwa? Dadi ya tambaya. Dama ina jiran sai ka dawo ne sai na faɗa maka. Ai da kin kiyaye ko da transfer ne miki kin yi registration din, amma zuwa gobe zan yi miki transfer din. To dadi, nagode, Allah saka da alkhairi. Amin. Ke Fatima ba za ki ba kika ce ko? Turowa ki gaba ta ce dadi. To ai shikenan. Dadi, ni zan yi to Afifa ta ce no baby, ki bari sai kin je SS1. Allah kai mu. Dadi, na ka zo da sabon direba ne, waye shi? Au. Sai yanzu na tuna, Malam Bakar ne mota zai koya ma Afra tunda ita ke zuwa school. Sai yanzu Mommy ta samu yin magana. Ita ma Fatima kwanan nan za ta fara makarantar, tare dai za su koya. To hakan yayi, dadi ya ce. Haka dai suka yi ta hira har karfe 10:30. Sannan yara suka yi musu sai da safe suka bar falon. Bidiran dan Mommy Fati ta yi. Mommy na shigowa ta ganta kwance. Baki bacci ba? Mommy ta ce. Ina zan yi bacci Mommy, kina ganin bambancin dadi yake so yayi. Kar wannan ya dame ki, zan yi maganin komai. Ai Aziza Maryam na nan shigowa Kaduna nan da kwana 10. Sista ɗin Mommy da ke Zaria. Mota kuma babu abin da za ta koya. Ita har ta kai matsayin jan mota, sai ka ce gidan ubanta. Yawa Mommy, gara ki yi magana abin. Kar ki damu, ki kallo kawai. Mommy na gama yin abin da za ta yi a ɗakin na ta yi ma Farci sai da safe, ta yi side ɗin dadi. Sai da Mommy ta yi mata wannan bayanin, ran ta yi sanyi, sai da ta yi chatting ɗinta sannan da samaranta, sannan ta ja fan ɗin ta kwanta. Kasancewar yau Friday da wuri Afra ta dawo daga makaranta, zaune take a baranda waya take da Abdul Nasir. Yana so ya zo, ta ce ya bari sai Sunday, sai kawai daga komawa Farci take tana so ta ji da Farci ke waya, amma har ta gama tsayuwarta bata gane ba. Babu yadda ta iya, haka nan ta haƙura ta koma ciki. Bidar ɗan Mommy ta sa kai babu ko sallama. Lafiyan ki zaki shigo min ɗaki haka? Mommy lafiya mana. Afra na gani a baranda tana waya. Maybe da saurayinta ne. To sai me? Saurayinta ɗan banza da wofi, menene abin damuwa a nan kuma? Ke da zaki auri santalelan yaro Abdul Nasir ga shagwa kuɗi. Haka ne to, naga har yanzu baki je bane. Ban san manufar hakan ba. Dawar dadin ku ne ya hana ni zuwa. Ita ma umman na san abin saboda dadin ku na gari yasa bata zo ba. Amma ai Sunday dadin naku zai koma dan zai je Benin. Okay, ran da ya koma Benin kenan zaki je. Insha Allahu. To Allah ya kai mu. Farci ta ce. Dadin ku fa yana can side din shi yana kora da ƴan neman ƙarin jari sun cika gida. Tsaki Mommy ta yi kana ta ce na gaji da wannan masifa. Babu da ma ya shugari duk a cika mutane kofar gida da maruƙa kala-kala. Wallahi ni ma haushi suke bani. Na fi so na ga manyan mutane na zuwa wajen dadi ba wannan uban yawan ba. Dan munafurci har gidan sa Afara ke yi ma Afifa ma tana taya ta. Sauran ina ne ma? Baranda Farci tana baranda ta ce tana danna wayarta. Tashi Mommy ta yi dan zuwa wajen su. Kafin ta kai bakin kofar ta haɗu da Abdul zai shigo. Ƙaraso inda take ya gaishe ta cikin girmamawa. Babu laifi Mommy ta amsa dan shi bata cikin jin haushin shi ba kaman Afra ba. Tashi ya nufi side din su. Karamin su Afra ta ce da shi. Abdul ya amsa da to, sai da ya faɗa ma Afra da Afifa kana ya shigo side din nasu. Suna shiga Mommy ta fara masifa mara dalili, mara lissafi. Ita dai Afra bata ce mata komai ba. Ta yi kicin dan haɗo ma ya Abdul abinci. Tana zuba komai ta jera a tire ta yi ɗakin yayin nata dan shi Afifa na biye da ita. Dadi bai nutsu ba sai bayan sallar isha'i, zaune dukkaninsu a falo suna cin abinci. Bayan sun gama gyara wajen Afra ta yi tas. Sai da dadi ya san duk abin da yaran za su bukata ya ba su, sannan aka ɗaura da hira. Karfe 11 duk suka ma iyayen nasu, sai da safe kowa ya wuce don kwanciya. Da sassafe dadi ya bar gidan don zai fara biyawa Katsina ya gaida inna daga can jirginsa zai tashi. Addu'a suka mai ya amsa game da sa masa albarka. Karfe 12 na rana Mommy ta gama shirin ta tsafcin wani arnan les kalar milik da pink. Ta yi kyau sosai, kamar komai jikinta mai tsada ne, da ka ganta ka ga matar manya. Mukullin mota ta ɗauka ta ma Farci sallama ta yi gaba, sai addu'a Farci take mata. Tana isa gidan Ummu ta amshe ta da murna da sakin fuska. Nan dai aka ci gaban Mommy da kayan motsa baki. Ina Dauta na ne bata dawo weekend bane? Mommy ta tambaya. Ta dawo mana, amma tana gidan su Aunty Baraka, sister abban su. Okay, yaro na baya nan ne? Yaron ki ya je gidan aminin shi Hasham, maybe ya dawo kafin ki tafi. Okay, ai wurin shi nazo dama, albishir zan mai. Laraya Ummu ta yi kana ta ce tunda bai na ai sai ki faɗa min. Laraya ita ma Mommy ta yi kana ta ce mata a'a ina sai mai gidana ya zo don ya bani tukuici. Ai tsohon zance tun yaushe ya je suka daidaita da Afra. Babu yadda ban yi ba da shi ya bari na zo na same ki, amma fur yaƙi. Wai sai sun daidaita tukun da kansu. Yanzu da ya dawo za mu neman aure. Ummu ta ƙarasa magana tana murmushi.
Tom masu sauraro bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.